karfin sutura tsinanniya jaka sai kin je kin ibi kodin dinki kin kori kin ibi rocinki akuya tinkiya yar asara yar gidan tumakai haihuwa asara wanda uyayanta sun sallama ta wulakantacciya ko yau mama na ta kira ni cikin arawa yake saboda na san mutuncin uwata kin gane na san mutuncin uwata kuma da Allah I'm sorry to say ni ban zagi a media saboda ba girma na bane akwai mutanen da yawa suke ganin mutunci na ko ana zagi na ina sharewa akwai mutanen da yawa suna ganin mutunci na shi isa bana ke baki da matsayin ma da zan kafe ki alai to banda ke kaskantacciya ce ma gulakantacciya banda ke kaskantacciya ce billahi lazina san na yi sa'a da yarki in ba na yi sa'a da yarki ba Allah kar ya sa na ga annabi idan kuma ban yi sa'a da yarki ba in ban yi sa'a da yarki ba Sadiya Haruna na san na yi sa'a da autar gidanku wulakantacciya tsohuwar guzuma mai ci da addini wai sai ki dauka fafi kin je Saudiya da ba mun san abin da kike a Saudiya mun san abin da kike ana kawarcin kuwa maza ana kawarcin kuwa mata kuna zuwa ana ba ku kuɗi mu ma da zamu wannan rayuwa ai da mun yi so ni ban bukata ko daidai da minti daya in dai wai da kuɗin zina in je Saudiya ko kuma da kuɗin haram ubangiji Allah ina fatan ka kashe ni ban je ba in dai da irin kuɗin ku da kuke zuwa wasu suna ta murna suna ta hayya a comment section wai update ya fito wai kamfanin dan malele wai sun ga wata mai kama da matata ya za a ku kallo wannan ku ce matata ce ku makafi ne kawai dai ana matata dole in kara miki security a rayuwarki sosai lokaci yayi da zan kara wa matata security Hafsah baby how market bidiyon da kika yi da shi kika yi kina murna aka je aka yanka aka ce muku ni ne ya zaki da wannan murnan me bakin takashi wanda kowa ya kalla durin ki da nonon ki eyes how market me baki kaman durin kaza na ga ke ma kina ta sallefa a story ki olori buruku wallahi sai kun jira dan uwarku ni ban san laifin ma da kika musu ba shine abin da yake daure mini kai asada da Allah sun zace sana'a daya muke yi ya za a yi kuma muna sana'a daya in fi su gidaje masu beni hoton yayin da suka screenshot sai suka dora a comment section kin gane kuma sai aka sa wani dishi a zuwa zarmalulu na san dare you go call their place ai ni ba na yanke video yadda kike ji zarmalulu yana miki goge akwai matsala to a haka za a kare to da sassawa ma kin bani panadol extra wallahi jama'a kun ji kunya sai kun jira gayya ba ta jara ikon Allah ba mu babu ku mu zauna lafiya da Allah ai a zauna lafiya ni kin kar ma zauna lafiya a ni kin san mene duk da abin da mutun yazo da shi zamu bashi in ka zo da peace kowa ya hakuri da Allah in ka zo kuma da rawan kai rabrena ke fa mace ce yawa duka sauran matan nan da Allah duk kowa ya hakuri a zauna lafiya kun ji ba amma a zauna lafiya da kun ji ba ni ba na son wannan tashin hankali in nace muku na ba na ina son tashin hankali ni kun san rayuwata zarmalulu ya san dare yana goge ta kasan delu yana goge ta kasan delu ni ce nan delu operation fire for fire kara miki da magana daya maman yan biyu ciki ne ba da ita wallahi tallahi ciki ne da ita wallahi ciki ne da ita jama'a wallahi ciki ne da ita ba mu babu ku ciki ne da ita babu ku to ai kowa ya harkan gidansa kowa ya harkan gabansa dama mu ba ma neman sokanan kowa rayuwar mu muke abin da ya rage kawai daya I'm living my inner peace is more important than everything in this world. Money is nothing. You see?